Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu yi magana akan yadda al'amarin Ashura ya tashi daga al'amarin da yake kawai na kuka ya koma jami'a, wanda shi ne muka fi magana a kai tun daga farko. Idan muka duba tun daga faruwar al'amarin zuwa yanzu an samu rubututtuka daban-daban, an yi waƙoƙi daban-daban, an bayyana maƙaloli da dama, an kuma yin taruka da dama duka wani al'amari da kuma duk shekara taron yana ƙara rawaita. Ana samun malamai daga ɓangarori da dama wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, suna rubuta littattafai, sa'annan kuma suna rubuta maƙaloli. A cikin sunna da shi'a an samu irin wannan haka, da kuma al'amarin da yake ba ma na musulunci ba. To amma duk me ya kawo wannan al'amarin? Al'amarin nan ya fara samuwa ne tun daga gwagwarmayar da Imam Hussein ya fara. Shi kaɗai ya fara al'amari, yanzu kuma ya zama to na miliyoyin mutane. Imam Hussein kawai ya bar mana mu dinga yin kuka akan al'amarin da ya shafe shi ba. Ya ma koya mana kan cewa jininsa zai iya zama alƙalami wajen yin rubuce-rubuce domin fahimtar da al'ummar za su zo nan gaba, ko kuma wanda ake cikin su tare, ta hanyar rubuce-rubuce, yin waƙoƙi masu motsa zuciya da kuma maƙaloli masu girma, da kuma yin bincike na ilimi domin fahimtar me duniya take ciki, da kuma samar da hanyoyi da za su dinga yaƙi da zalunci da kuma ƙwatowa wanda aka zalunta haƙƙinsa. So kenan idan muka yi amfani da wannan dama din, zamu ga kan cewa jinin Imam Hussein zai zama tawada ne gare mu, ta hanyar da zamu iya yin rubuce-rubuce da kuma isar da saƙonsa da ke cewa ba zai iya yin mubaya'a ga azzalumi ba, sa'annan kuma ba zai iya kawar da kai ya ga ana zalunci ya shiru ba. Zai iya tashi ya kare irin wani al'amari da yake jallaye ne na ɗan adamtaka da kuma abin da ya shafi insaniya, saboda kawai wannan al'amarin ɗin shi ne jallayen ɗan adam. Bai kamata a ce an yi watsi da shi ba, an bar shi a hannun waɗanda ba su cancanta ba. Wannan yana so ya nuna mana kan cewa al'amari ne da za mu iya tafiya kamar yadda ake a goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Za ka samu ɗan ƙwallo na iya zuwa ya tafi, amma wannan ƙungiyar da magoya bayan su suna nan, ba a rabuwa, sai dai a canza 'yan wasa, amma dai ana nan tare. Idan a jiya su Imam Hussein ne suke cikin wannan jirgin ƙasa da ke tafiya, a yanzu ba sa ciki, to mu ne a ciki. Mu ma za mu ci gaba da tafiya akan akan al'amarin suke tafiya a kai. Wata na ba ma nan, zai zama to 'ya'yanmu ne ko kuma wasunmu na daban za su kasance a ciki. Wannan jirgi dai ta fara tafiya da Imam Hussein, kuma ba ta ƙare ba har zuwa ranar tashin alkiyama, har zuwa bayyanar Imam Mahdi. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.